Yau ma Allah ta'ala ya bamu dama muna yin godiya. Za mu tashi annabi kwana ajiya muna cikin suratul Rum. Za mu tashi akan aya ta 40 daidai. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون الله شيني الله وبجد انت على كيغة باكيدا الذي خلقكم وانا شيئا لنشيكم ثم رزقكم سعنا شيكي أرزقتاكم ثم يميتكم سعنا شيكي كشوا ثم يحييكم سعنا شيكي رايرو إذا من دبوا أن أبو بكر أبو بمانيا مانيا كليت أن أنا من دبوا كيدا بامي إذا ما الله ما كما بامي تي ما كما سوادني kuma shi wanda aka halitta wato mu kenan adam babu abin da muka bayar na gudunmawa ko taimako na wannan halittar ya tabbata hasali ma dan adam bai san yadda aka yi ba hatta zaman da ya mahaifar mahaifiyarsa bai san me ya faru ba sai dai idan an gaya mashi ya wahal da mahaifiyarsa lokacin da cikin ya shiga lokacin saukan cikin duk sai dai a bashi labari sa'annan bayan ma yazo duniya din yayi wasu lokaci mai tsawo bai san shi wane ne ba to kaga akwai butulci babba a ce ya kai manzalin hankali har ce shi bai da Allah ba ku shi sa hada Allah tabaraka wa ta'ala mahalicin kowa da komai wajen bauta yake da hatsari babba الله الذي خلقكم شيني الله تبارك وتعالى وتعالى انا ايام ما ان سوما دا مو سبوده متين يا دوبي كانسا يغا ايرن نعمومي دا الله تعالى يا مشي دا ود يسني دا ود بي سني با اما كما يي كرفن حالي يتي با الله كو بيد دا الله با كو بزي بوتا ما الله ثم رزقكم سعنا على تعالى شيء كي أزد تام باين على تند الله يبرم بام أزد كنسا دارايو بلاتيو يا أزد تامو دا بند لا مشي دا بند لا مشا دا سترا دا ما سبنا سو كالوا فتو ورانا إن دا متاكا أقول ودا دا أيام فاين دشي مجمع ولوا إن أبون بجدا arziki ne daga Allah tabaraka wa ta'ala yayi mana shi yasa can baya muka karanta cewa Allah ta'ala ce shi ke shimfiɗa arziki ba wani sa ba Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir Allah ke shimfiɗa arziki ga wanda ya so sannan ya kuntata wanda ya so to kaga anan ya dada maimaita cewa shi ke azurtawa ba wani ba sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce summa yumitukum duk wannan abun idan an yi shi gabaki daya da arzikin da mutane suke ta fafutukan nema kamar ana cewa ne bayan ga an halitta ka kyauta ga arziki an maka kyauta to ka sani za a kira ka duk inda ka kai da yawan dukiya duk inda ka kai da talauci to wata rana ko mutum yana so ko bai so shi wanda ya wa'annan abubuwan shi zai wato ainihin ɗauki ran mutum kashe ba sun bai mutu kaga sun jero abin nan jeruwa na balaga na ɗaya bayan ɗaya to idan mutum yana da dabara wannan halittar da aka yi mashi godiya na wato ainihin yin tauhidi sa'annan arzikin da aka bashi shi ma ya godiya na taimaka ma wa'anda ba su da shi gabanin mutuwa yanzu sun bai mutu
Allah shi zai fikira kowannen mu sumu yuhikum sa'annan bayan mutuwan za a tada mu aida a ce ba za a tashi ba an mutu to da sauki amma sai saki cewa bayan wannan mutuwan to za a saki tada mu mu yi rayuwa mu rayu ko a wuta ko a aljanna Allah ta'ala ya sa mu aljanna ba kina to ga tambaya mai girma a cikin aya guda bayan wa'annan falalan da Allah ya ambata sai Allah ta'ala ya ce hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay wannan tambaya ce Allah ta'ala ya ce shin akwai a cikin abubuwan da kuke hadawa da Allah ta'ala wajen shirka abubuwan da aka rika na bauta ba Allah ba ko gumaka ko mutane ko aljannu kai ko mala'iku ko annabawa ko shehunnai da mutane suka rika suna bauta mu Allah suna bauta mu incan suka hada Allah ta'ala tarayya da wa'incan to sai Allah ta'ala ce shin akwai daga cikin abubuwan shirkan ku wanda zai iya aikata wannan aiki da muka ambata muku cewa Allah ta'ala yana yi babban tambaya Allah shi ya halitta shin wa'annan abubuwan da ake hada da Allah za su yi halitta ba za su yi ba Allah shi ke azurta mutane shin wa'annan abubuwan da ake hadawa da Allah wajen bauta shin za su iya azurta mutane ba za su iya ba shin za su iya kashewa ba za su iya ba shin za su iya rayuwa ba za su iya ba ma'ana wa'annan abubuwan da nayi maku da Allah ta'ala ba me iya yin su idan ba ni ba abubuwan da kuke hadani da su wajen bauta ba za su iya wannan aya tana iya cikin ayar da za ta gagari mutane wato idan aka yi musu tambayan da za su nutsu za su gamsu cewa suna kan halaka suna kan fata wato kamar Qur'ani yana bayanin kansa sa'annan kuma yana kure wanda ke jari in har mutum ya miƙa wuya ga wa'annan abubuwan guda hudu kuma ya duba ya ga duk duniya ba mai yin wa'annan abubuwan sai Allah to ba shi da zaɓi face kaɗaita Allah ya bauta masa min zalikum min shay kai ba duka ma ba akwai wanda zai iya ɗaya daga ciki domin shi ai yayi duka Allah tabaraka wa ta'ala ka zaɓo mafi rauni a ciki min shay ba ma duka ba ka ɗauko mafi ƙaranci a ciki azurtawa dan adam bai iya azurta wani idan kana da arziki ka maso wani kana ta bashi dan yayi kuɗi sai zan to komai ya rike zubewa zai saboda shi ba a rubuta mai arziki kuma da aka rubutawa komai ya daga sai ga ya zama kuɗi ba ka ganin wani mai kuɗi ne amma jikinsa ɗan ƙanƙani sai tara mutum dubu yana magana da su suna jin tsoro ga jikinshi ɗan ƙanƙani saboda abin ba jiki ba wani ka samu matashi ne duk bai fita shekara 40 ba yana ba mu 'yan shekara 60 umarni dole su bi saboda kuɗi wato arziki na Allah ba dabara ke kawo shi ba ba karfin jiki ba ba yawan wayo ba iya lissafi ba hasali ma ba iya kasuwancin ba wani ma sai ka samu ya tara kuɗi amma ba kasuwancin ya iya sai dai a yi mashi kasuwancin saboda haka musulmin kwarai ya riƙa mai da al'amarinsa ga Allah kuma kada ya yarda ya shirka domin abin da ake hada da Allah ba su yin komai ba za su iya baka komai ba ba su iya kare ka daga komai Allah ta'ala ce subhanahu kamar ka ce subhanallah subhanahu wannan damirin din zai koma kan Allah tabaraka tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka saboda me saboda duk abin da ake hada shi da shi ba sa iya aikin sa ya tsarkaka tabaraka ta'ala wata'ala sa'annan ya ɗaukaka bayan ya tsarkaka ya ɗaukaka duka biyu amma yi shirkuna bisa abin da suke hada shi da su na tarayya na shirka Allah ya tsarkaka Allah ba abin a hada da su bane ba abin haɗi ko ɗaya a ciki Allah ta'ala ya tsare mu daga shirka da kiran kanmu muna kan tauhidi Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum Allah mentioned some four activities out of many activities that he
carries out or he does, which no one share, no one contributes, no one can do it in this world. He says, Allahu alladhi khalaqakum. It is Allah the Most High who created you. He is the one who created you, who created everybody among human beings and the jinns. Number two, thumma razaqakum, and he provided you. He sustained you by providing you with food in order to live comfortably in this life. Without this rizq of either sustenance or of either financial, there is no way human being can live on this earth. So Allah the Most High, after creating you, then he provided you, he sustains you in order to live comfortably on this earth. Number three, thumma yumitukum, thereafter Allah the Most High takes your lives. He makes you to die. Thumma yuhyikum, then after you are dead, Allah the Most High resurrects you, bring you back to life. So these four things, after mentioning them one after the other, which everyone of every human being who is sensible enough knows that nobody shares any of these qualities or attributes or activities with Allah the Most High. Then he asked a compelling question, a question that cannot be answered only for one to submit and say, there is no one who can do that except Allah the Most High. He said that, Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Those of you who associate partner unto Allah, who feel that Allah is able to do so also, so other object is also able to do. Allah is worthy of being worshipped, so also, so person or so object is also worthy of being worshipped. Then Allah said, Hal min shurakaim, is there anybody among those things you associate partner unto Allah subhanahu wa ta'ala, man yaf'alu min dhalikum min shay, who can do any of those things that have been mentioned? This is a question that has no other answer except that there is none among the shuraka who can do any of those four things mentioned by Allah subhanahu wa ta'ala. Then if no is the answer, then why should human being with all his senses come down to the level of animals without reasoning and then come down worshipping other deities apart from Allah, and those deities being worshipped by some human beings are even stones, are even trees that cannot talk, cannot protect themselves from any evil if anybody intended any evil against them? So human being who associate partner unto Allah subhanahu wa ta'ala must be insane. If a not a mad person, he answered this question that there is no one. If he can answer that there is, and he pointed at that person who can do the same thing as Allah the Most High is doing, then of course he can say, okay, yes, that thing deserves to be worshipped apart from Allah the Most High. But the answer is capital no. No one can do any of those things except Allah subhanahu wa ta'ala. So then Allah says, subhanahu wa ta'ala, glory be unto him, Allah the Most High. Wa ta'ala, exalted is he, amma yushrikun, from what people associate him with of a partners. So if a person can answer this question with no, there is no reason why he should go ahead worshipping other deities along with Allah the Most High. He himself who is worshipping is going to die. After dying, he is going to be resurrected. He cannot stop himself from dying. When Allah decides for him to come to this world, he cannot stop himself from coming. He cannot say, okay, no, I am extending with a period of 1 month. If Allah makes him poor, there is no way he can make himself rich. If Allah enriches someone, there is no way he can take it away from him.
it is Allah's own making. That's why you find someone who is young, very young, and extremely rich. After all, there are people under him, very elderly. They are taking command from him. You can see someone who is, in terms of his physical, in terms of his nature, his body, he's so tiny in terms of his creation, but he is influential, he is rich. Therefore, people who are twice or even more than him in terms of their texture, take instruction from him. Who does this? No one does this except Allah, the Most High. And nobody can change it except him, the Most High. So whoever is able to discover this, it is easy for him to discover that Allah, the Most High, is the only one worthy of being worshipped without any associates. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Wurare daban-daban na kasashe na musulmai a yau. Domin wannan aya musulmai ta shafa, kuma ansa ne ga wa'idda ba su fahimci musulunci ba, saboda irin tarbiyyar da suka samu ko a ƙasan Turawa ko kuma dai a cikin ƙasashen namu, amma dai ya fi kama da Turanci. Allah ta'ala ce zahar al-fasadu fil bar wal bahr, barna ta bayyana ainihin akan ƙasa da kuma wato ainihin teku, akan ƙasa da ruwa. Daman shi ne abin da ake da shi, ko dai tudu ne ƙasa ko kuma ruwa. Duk inda ka je, in dai ba ƙasa ba ne to ruwa ne. Kuma malaman ilimi suka ce na kimiyya, ruwa ma ya fi yawa a kan ƙasa. Duk da game da babban ƙasa a ƙasar Najeriya da sauran ƙasashe, to in aka ƙirga faɗin ruwa a ƙasa, to ya ma fi ƙasa ɗin yawa. To sai Allah ta'ala ya ce ɓarna ya bayyana. Duk inda kake a kan ƙasa ana ɓarna, ana saƙo. Sa'annan duk inda ka leƙa a kan ruwa shi ma ana ɓarna. A za ka samu jirgin ruwa ya kwaso jama'a, a ciki akwai gidan giya, a ciki akwai wajen zina, duka akan ruwa. Kana iya daman ɗaki naka na musamman, kana iya duk irin ɓarna da kake so a ciki. Da ka ɓarna, in ka ji an ce a ruwa ruwa, wani abu ne ba sabo ne ba, yana faruwa. To Allah ta'ala ya ce wannan ɓarnan ta bayyana, al-fasad bima kasabat aydin nas, saboda abinda hannayen mutane suke aikatawa. Duk da shi al-fasad shi ne al-ma'asi, sabo daban-daban kowane ne, musamman manya-manyansa. To wannan sabon Allah tabaraka wa ta'ala baya barin waɗansu bayi tun a duniya sai musu azaba. Akwai azaban lahira, akwai wanda yake a duniya. Sai Allah ta'ala ya ce liyuziqahum ba'dhal ladhi amilu, sai Allah ya ɗanɗana musu shashin abinda suka yi na wannan ɓarnan, ya ɗanɗana musu azaba. Ba duka ba, an yi shagiya, an yi zina, an yi kisa, an tara mutane, an ce sai an kawo kuɗi kafin a sallame su, duk ɓarnan ne. To idan Allah zai kama mutane da wannan laifin, da kifar da mu zai yi? Domin al'ummomi da yawa sun yi zunubai manya-manya, kuma an kifar da su, wasu an masu ruwan doruwar, wasu kamar da zamu zo mu ji cewa Allah ta'ala ya ce a tafi ƙasa a ga irin abin da ya faru da al'ummomi na gabata. Su ma zunuban su shi ya jawo musu. Yanzu mu ma duk abin da ake na zunubi ana yi, ana shirka ana yi a cikin musulmai. Domin kamar da an bata wannan, ana magana da mu ne.
domin wanda daman bai yarda da Allah ba ko a mara azaba anan ko a mashi ba azaba tana gare shi. Amma al'umman musulmai su Allah ke dandana wa azaba ko sa dawo liyuziqahum ba'd alladhi amilu shashin abinda suka aikata ba duka ba la'allahum yarji'un ko sa dawo hanya. Kisa na ce yana maganin wasu fahimta na wa'anda ga sunan a cikinmu amma kwakwalinsu na turawa ne da za su ce to in ka ce ana sabo shi yasa Allah ta'ala ya kawo mana kidnappers, ana sabo shi yasa Allah ta'ala ya kawo wato ainihin talauci da cututtuka, to yaya su kafirawan duniya wanda ma ba su yarda Allah ba, ba sa ma sallah kuma suna jin daɗi suna holewa, su ba buƙatar a ɗanɗana masu azaba don su dawo, su suna jiranta ne a can. Mu ɗin an ɗanɗana mana ne don mu dawo can ɗin ta gyaru. Kisa aya ce wacce ce maganin wasu irin tunani da waɗansu suke yi, mummunan tunani. Allah yana son bayansa ne su tuba, shi yasa sai ya ɗanɗana musu wani azaba ko sa koma ga Allah su yi tuba a yafe musu can ma kuma an yafe musu. Amma wanda daman shi bai da Allah ba sai Allah ta'ala ya bashi duniya duk abin da yake so a miƙa mishi, nawa take duniya shekaru nawa zai yi a cikinta. To shi yasa magana ta ɗaukan duniya wata tsiya, to wanda bai san Allah ba ke da irin wannan tunani. Hatta a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gida mafi tsarki, saboda kar wannan aqida ta san duniya kawai ta shigo gidan, Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa matansa, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'akunna wa usarrihakunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa ad-daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsanati minkunna ajran 'azima. Domin kada wannan aqida ta duniya kawai ta shigo gidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni cewa ya tara matansa ya gaya musu idan duniyar nan suke so da jin daɗin duniya, to yanzu su zo ya sake su saki na mutunci. Domin wannan gidan ba a asasa shi akan duniya ba, an asasa shi ne akan neman lahira. Duk abin da aka samu a duniya domin a yi aikin lahira ne. Amma idan suna son Allah da manzansa, to su zauna su yi haƙuri dukkan abin da zai zo musu. To shi yasa dan an ba ma abin nan kafiri duniya an ba shi dukkan jin daɗi, ba dalili ba ne na wani ɗan boko wanda bai karanta addini ba ya ce to ai ga su nan suna jin daɗi muna wahala. Ina fatan fahimci wannan da kyau. Mu Allah yana son mu ne sai ya ɗanɗana mana wani azaba don mu dawo, su kuma ana ba su duniya ne don ba wata tsaya ba ce a wajen Allah ta. Don Allah ya ba mu kowannen mu duniya bai rage mai komai ba a ce abin da ke da shi. Ba fili kake nema a mai tama ba ko a sokoro, to idan Allah ya ba mu kowa duniya ba ta rage Allah ta'ala da komai ba. Amma Allah ya yi wa mu ne domin mu bauta masa mu koma gidan da ba za a mutu ba. Saboda wannan bala'i da muke ciki a yanzu Allah ya ɗanɗana mana shi ne koma tuba. Dan ba dalili a ce a lokacin da muke mulkin ƙasar nan, wato mu ina nufin mai sallah, da tsaro ke hannunmu da abubuwa ke hannunmu, a ce muna shiga irin wannan bala'i daban-daban a jihohi manya-manya masu matsayi a ƙasar nan, abinda za mu so mu yi tuba da komawa zuwa ga Allah, saboda wannan azaban ba abin zaki ba. Kaga a cikinmu ana samun masu zuwa bokaye shirka ne, a cikinmu ana samun 'yan liwaɗi musulunci ya hana, a cikinmu akwai masu zina a bayyana ma ba a ɓoye ba, mashayan giya, mashayan ƙwayoyi, masu kisa, masu danniya, masu tona kabari a fidda gawa don ana neman wani abu a duniya, duk a cikinmu. Kuma da take wannan ta jira ɗanɗanin azaba tun a duniya, amma idan Allah ta'ala ya so ta da alkhairi sai ta tuba, sai kowa ya so ta tuba. Su kowa ya so mutuwa. Allah ta'ala ya ce domin ya ɗanɗana musu azaba mu la'allahum yarji'un liyuziqahum
ba'dhal ladhi amilu, ya dandana musu kadan ba duka ba, dan da duka za a dandana mana, da yanzu an tafar da mu kadan ba'dhal din dan kankani cikin abin da suka yi na barna, la'allahum yarji'una, ko sa dawo. Allah ya sa mu tuba. Allah says fasad, mischief, corruption has spread filbury on the land and in the sea. Everywhere mischief being spread, sins being committed, acts of transgression and disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala being committed in the land and in the sea. You can imagine, for example, when you feel yourself seated, for example, in your house, you may feel secure. But human being is so arrogant, is so disobedient to Allah the Most High, that even if he is in the sea, in a ship, from one country to another, he is committing sin, ranging from taking of alcohol, zina, and so on. So if you consider yourself relatively safe when you are on the land, what more of the time you are in the sea? What more of the time you are in aircraft, in the sky? But still that does not stop people from committing whatever form of sin they wanted to commit, even to the level of shirk. That is why Allah the Most High says, ظهر الفساد في البر والبحر. Mischief, corruption has spread, appeared in the land, on the land and in the sea. And then as a result of that, Allah the Most High visited the Ummah with calamities, with trials, with hardship. Bima kasabat aydinas, as a result of the handiwork of human beings, as a result of the handwork of a man. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا. These trials, these consequences we are seeing or we are feeling is as a result of our handiwork, and Allah subhanahu wa ta'ala is testing us a portion, a part of the consequence of what we have done of evil. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Perhaps human being will help and rethink and repent to Allah subhanahu wa ta'ala and beautify their deeds. So from this verse, whatever we are experiencing of difficulty or hardship, ranging from poverty, ranging from kidnapping, ranging from whatever makes you uncomfortable on this earth, is as a result of our acts of disobedience to Allah the Most High. That's why Allah the Most High tests us a portion, small part of the consequence of what we are doing. Perhaps we will sit down and reflect that it is not because Allah the Most High hates us, that's why we are undergoing this test. Rather, it is because of our handiwork, it is because of our act of disobedience. Then we sit down and repent. Oh Allah, we are not going to do this again. We repent. Oh Allah, forgive us. Oh Allah, change for us with a better condition. Allah the Most High is ready to do that if we repent. So why Allah is testing us is because He loves us. If Allah the Most High does not love us, He condemns us as the kuffar, as He did to the kuffar, Allah will allow us and provide for us and make us prosperous without any problem. We have security, we'll be rich, we have no problem, we will not be complaining of anything. If Allah subhanahu wa ta'ala, Allah does not love us. But it is because of His love for us that He is testing us these things, so that we sit down and reflect. We sit down and think, so that Allah the Most High will change us for the better. For the kuffar whom have earned the anger of Allah the Most High, Allah the Most High makes them comfortable. مَنْ كَانَ فِي الضَّلَالَةِ قُلْ مَنْ كَانَ فِي الضَّلَالَةِ فَلْيَمْدُدْ لَهُ الرَّحْمَنُ مَدًّا. He who has gone astray, Allah the Most High will extend for him, make him comfortable, make him secure, make him this, so that he will commit as much as possible excesses, so that Allah the Most High, when he gets hold of him, there is no day he will be free from Allah's punishment. Allah the Most High, out of his love for us,
some of the things we are committing of evils. The generation that came before us committed just a portion of it, but Allah subhanahu wa ta'ala overturned their land and he destroyed them completely. Nothing of them except the traces of their settlements on the earth. But we are committing more than what they have committed, but Allah the Most High is still enduring, is testing us with some killings, with kidnappers, taking ransom, fighting here, fighting there, loss of lives, loss of properties. For us to sit down and reflect that it is our handiwork that landed us into that, so that we be able to repent. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Perhaps or perchance they will come back to Allah the Most High. Then someone may ask, for example, if you consider worldwide now, wherever you see killings, fighting, war, is that you see it is predominantly Muslims area or Muslims land. Why is this happening while the unbelievers who do not even believe in the existence of Allah, they are comfortable and they have security and they do not have the problems we are experiencing? If at all we are those on the right path, we would have been comfortable as they are and they would have taken over our own condition. So this is an indication that Allah the Most High loves those people more than he loves us, or they are better than us in the sight of Allah. This is indeed a very erroneous understanding, far from the truth. Allah the Most High loves believers so that he tried them, perhaps they will repent. Allah the Most High does not love unbelievers, that's why he allowed them to continue doing what they are doing until the time Allah holds them, then they will not have any way out. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. سيجي تو إذا أنجلا ما أدينا شيني توبة شيني قوما على الله تعالى شيني لعله يرجعون الله يسامح شيني ما استوبة سي الله تعالى شي قل كذا يا مسيح يا محمد صلى الله عليه وسلم سيروا في الأرض كوي تفيا أبان كسا كوي ياو وبر إن دبوكي وتبوس كسا شن دبا فانظروا سأنهم كوي دوبي كيف كان عاقبة الذين من قبل يا يا عاقبة يا يا كرشان وإن دسك جباتشيو دسك دنجين زنبي دسابو يا يا كرشان سوي كسانشي domin larabawa suna iya tafiya su ga yadda aka halaka samudawa da adawa duka da tarihin su. Idan baka samu tafiya ba kuma ka zauna a garin ku ka ji tarihin waɗannan mutane, me ya kawo ƙarshen su, yawan zunuban su da sabon su, shi yasa Allah ta'ala ya halaka su. Kamar ana cewa ne kuma da ba dan addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kada halaka al'ummarsa kamar yadda aka halaka wa'ancan ba, da yanzu mun halaka. Allah ta'ala ya ce alam yaro kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midrara wa ja'alna al anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akhar. Allah ta'ala ce shin ba ku sani ba ne, ba ku da labari, mun halaka alƙarya alƙarya jama'a jama'a mutanen annabawa daban-daban mun halaka su. Bayan gabanin mun halaka su mun ji da su daɗi, duk abin da kuke nema na ni'ima an musu shi ya daga ne, ga ruwan sama, ga gona, ga abinci, ga iko, ga lafiya, duk an ba su. Allah ta'ala ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halaka su saboda mene? Saboda zalunci. Wa shana min badi in kanna haka ne, sai muka tada wasu al'umma kamar yadda mu ma aka tada. Me yasa ba za ku dauki darasi ba ga Allah ta baraka? Saboda mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce yar gata, duk abinda aka yi a baya, duk abin ko baka yawo ba, idan ka dauko alqur'ani sai ka zaga duniya kaf
kai tun tarihin kakanmu annabi Adam alayhi salatu wasalam kai tun ba halice shi ba abin da ya faru duk an tara mana shi a cikin alqur'ani saka al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam ba su da hujjan a ce ba su dauki izina ba su dauki darasi ga abin da ya gabata dan suna da komai a tsarance ba sai bature aka maka wannan littafi yana ce maka dan adam daga biri aka halice shi ba kuma ga wanda aka haifi biri ba har yanzu birin da dai lashi shine biri mu da aka gaya mana ga kakanmu ga yadda aka yi ga yadda aka saukar da shi ga yadda aka zauna ga yadda aka yi ya hayafa har aka zo kanmu kuma ga yadda tarihin duniya yake annabi Nuhu annabi Musa annabi Isa dukkan su Allah ta'ala ya bamu labarin ya ambace su ya musu wahayi ya halaka wanda suka ki saka wayannan zanuban da muke aikatawa suke jawo mana wayannan abubuwan da muke ciki a yi a wannan bayanin ba zai hana duk shugaban da yake da matsayi na ya dauki mataki bai dauka ba Allah ta'ala zai tambaye shi ba hujja bace a ce tunda zanuban mu ne ai shikenan saka shugabanni abinda suka gara ma za su yi ba za a tambaye su a su ma za a tambaye su wani irin gudumawa suka bayar wajen maganin abin da ake ciki amma mu mabiya mu sani cewa mu muka dawo da abin da hannayen mu ke aikatawa ku yi tafiya a ban ƙasa ku yi dubi zuwa ƙarshen wa'anda suke gabace ku kana aksaruhum mushrikin da yawansu mushrikai ne da yawansu annabinsu ya kira su sun karaita annabawansu kana arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim annabi nuhu ya ce mutanansa ku kadaita Allah kar ku hada shi da ina ji muku tsoron azaba kallan inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim azaba wannan yini ku tikiri ayoyin suka zo da yawa karshe Allah ta'ala ce fa kadzabuhu fa anjaynahu wal ladina ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladhina kadzabu bi ayatina innahum kanu qauman nabiy Allah ta'ala ce suka kiyarda suka kareta shi sai Allah ya tsame annabi Nuhu ya tsame waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin kwale-kwale suna cikin kwale-kwale cikin jirgin ruwa duk wanda bai shiga wannan jirgin ba ya halaka har dan annabi Nuhu alaihi salatu wasallam to shi yasa mu muna da dama yanzu musamman mu da muke raye wanda ya mutu jiya bai tuba ba bai da dama ta kare wanda ya mutu yau da safe wanda ya mutu bayan azara in an bincika yanzu a duniya za a samu wani ya mutu bayan azara in bai tuba ba to ya bai amfani da damarsa Allah ta'ala ya sa mutu Allah the most high is telling his messenger sallallahu alaihi wasallam to tell the kuffar of Makkah who denied the message of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and also to tell us who are reading the glorious Quran today siru fil ardi you should travel across the land you should embark on journey fanguru kaifa kana aqibatul ladina min qabl so that you see what was the end of those generations that came before you and they transgressed. What was their end? This because the generations that were destroyed before us, some of them, their settlements were near, were within the Arabian Peninsula. The Madain Salih is not far from Medina. So Allah is calling the attention of the kuffar to travel, to go and see those type of settlements. Reflect that there were people who were living at that places, but as a result of their disbelief, Allah the Most High perished, got them perished. What remained was only the traces of their settlements. So if Allah the Most High can deal with those generations who were more influential and powerful than the Arab during the time of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, than those of us who are alive here, then it is very easy for Allah subhanahu wa ta'ala to take the same measure against anybody. That's why committing sin
is forbidden by Allah because its consequence is indeed not a praiseworthy one. Muslims should avoid telling lies, backbiting, liwat, and so on, so that Allah will be pleased with us and make our condition better. Because any hardship or difficulty or trial that befalls an individual or ummah is as a result of his or their handiwork. But this does not mean that Allah will not ask those who are responsible in providing security for them and taking care of their wealth. Any leader who neglects his primary responsibility of providing security of wealth and souls of his subjects, then that leader should get ready to face consequences of so doing before Allah the Most High. Therefore, it is not a proof for a leader to say that, okay, it is as a result of the evil deed people are doing, that's why insecurity and whatever is spreading, therefore I have nothing to do. No, you must do your best in order to solve that problem and make your subject secure. If you do not do, then you should get ready to face the consequence of neglecting that your primary responsibility before Allah the Most High. So you should go travel across and see how Allah dealt with those people. Why did Allah deal with them, dealt with them? Kana aktharuhum mushrikeen. Most of them were polytheists. They join others with Allah subhanahu wa ta'ala in worship. So this is how Allah the Most High relates with whoever joins him in partner worship with anything. Only that the Ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because of the prayer offered by the Prophet sallallahu alaihi wasallam for Allah to give them respite, that's why Allah did not treat us the same way he treated those people by getting us perished at once. May Allah the Most High enable us to repent. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ الْقَيِّمِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا مَرَدَّ لَهُ مِنَ اللَّهِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ يَوْمٌ لَا مَرَدَّ لَهُ مِنَ اللَّهِ يَوْمَئِذٍ يَصَّدَّعُونَ سيدي فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ الْقَيِّمِ اللَّهِ أَنَا أُغْرِتَ عَنْ نَبِي مُحَمَّدْ sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da fuskansa zuwa ga wannan tafarki mai kekken tafarki siratal mustaqim, wannan hanya wanda ya daidaita, wanda shine tafarkin kakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam. Kuma akai duk kowane musulmi ya kamata ya kasance umurni ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma umarni ne mai koyi da shi. Faqim wajhaka lid-din al-qayyim, saboda mirin ya zo a kan ana magana da mutum ɗaya tal da faqimu inda mu ne ba. To amma da shi ake, domin shi ya riƙa mu kuma koya, kuma shi ya riƙa ya har ya kai inda Allah ta'ala ya ƙura shi na daraja mafi girma a cikin bayi. To saura mu kuma mai koyi da shi, mu ma mu fuskantar da fuskan mu zuwa ga wannan tafarki mai yake addinin al-qayyim. Shine tafarki wanda yake a mike millata abikum ibrahim wa sammakum al-muslimina min qabl. Wannan hanya ita ce hanyar kakanku annabi ibrahim wadda shi Allah tabaraka wa ta'ala yake yabawa da yawa na cewa ya tsayu akan wannan milla, akan wannan hanya. Allah ta'ala bai suna shi al'umma ne, shi kadai ya fi Najeriya, shi al'umma ce guda ta kanta annabi Ibrahim alaihi salam, saboda tauhidi da karfin imani na annabi Ibrahim alaihi salam. To wannan tabarkin kakanmu annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam
shi yasa mana suna tuntuni musulmai kenan. Wannan sunan da muke amsawa cewa mu musulmai ne, to tun kafin mu, tun lokacin Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ake cewa musulmai, lokacin Annabi Musa haka, Isa haka, Sulaiman, Dawud duka, Isa alayhi salatu duk musulmai ne, domin tuntuni aka ba mu wannan sunan mai kyau. Wasan ma kuma musulmi ne mai kabu wa fi hadha, a wannan ba musulmi, shi yasa baka da sunan da yafi wannan girma. Shi yasa shi kansa Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da ɗansa Isma'il alayhi salatu wasalam, wanda shi ne kai tsaye kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi addu'a, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa alina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur. Ya ubangiji ka sanya ni, ni da dana dukan su muke nan, Allah ya faɗi sunayen su, masu mika wuya zuwa gare ka, saka baka da sunan da yafi wannan. Duk wani suna da zaka ba mu kanka ko zaka santa, to zai zama to a bayan wannan yake, shine wannan millan da ake so mu fuskanta ga baki ɗayan mu. Addinul qayyim min qabli an ya'ti yawmun la marad lahu, to mutun ya yadda mika wuyansa tun yanzu gabanin wata yini wadda babu makawa sai ta zo wannan yini, la marad, ba makawa, baka da zani. Shi sa wasu malaman tafsiri suka ce la ahad yamna wuqu'a zalika al-yawm, babu mutun daya ko jama'a ko duk duniya wanda za su iya hana tsayuwan wannan yinin, babu shi. Ka san yanzu a Najeriya idan aka yi wani doka, idan mutane ba sa su manya sai su karye wannan doka, ta kuma kare sai dai ka jinga din dokar kawai a rubuce, amma ba ta aiki saboda manya ba sa santa, sai dai ka ji ta a suna. A yanzu aka ga a Najeriya a dokar mu ba corruption, ba a san, ba a san rubuce akan dokin mutane, ba yadda da ita ba, amma yi ake kullum. Duk gwamnati da suka wuce an ta ɗiban dukiyar 'yan Najeriya ana kwashe su, su waye suke yi manyan ƙasa a wannan gwamnati? Kazalika an samu da yawa suna rubuta ciki, suna cin amanan ƙasa na dukiyar da aka ba su. Kaga akwai doka ai, amma dokan kamar babu shi. To kuma abin takaici, talakawa ma wanda ake kwashe wannan dukiyar saboda su, su ma suna cikin tsundu. Da mutum ya zama babu sai ka an kewa gidansa ana neman alfarma ya kawo kudin nan alatilas, idan bai kawo ba a tsintsine mashi, a ce mutumin banza ya samu ƴan uwansa sun rasa kaza kaza, a ta su mutu saboda an fi so ya kwaso ba tare da an tambaye shi ina ya samu ba, shi dai baya. Yanzu kaga idan za a rantsar da shugaba sai ya rantsar da Qur'ani cewa zai bi wa'annan dokoki, cewa ba zai ci amana ba, ba zai rubuta ciki akan kuɗi ba, amma tun kafin ya rantsa ya san sai ya kwashi kuɗin nan, saboda waɗansu ma bashi ya ci wajen kamfen, tun kamfen ya ci bashi ya karɓi na wannan, ya tara na wannan, an bashi wannan, an yi wa yana hawa sai ya biya waɗannan kuɗin tu, har ma da riba. Ga doka can gefe, ga aiki can gefe. To shi sa idan ba a san abu ko da doka sai ka samu ana kakkarya shi. To shi Allah ta'ala cewa wannan ranan ba wani babba da zai iya hana wannan ranan da tabbata, babu shi. Ai da wannan ranan zai hannu da waɗansu mafiyas wasu ka ba da sun hana wannan ranan ta, saboda ranan tunan asiri ne, ranan tunan asiri ne. To Allah ta'ala ce a gaya wa ɗan adam ya sani, la maradda lahu min Allah, ba wanda zai iya hana wannan yinin, bai bai ba. Yawma idhin yasaddu, wannan yinin za a raraba, fariqun fil janna fariqun fil jahim, wasu shashi suna aljanna wasu shashi suna wutan jahannam, a ranar za a raba sahu da wanda suka yi abin da ya kawo su duniya suka ci jarabawa suna aljanna, wanda suka manta ko suka ki suka yi shirka ba gidansu. Allah ya sa mu cika da iman. Therefore, you should direct your face, the Din al-Qayyim, to the straightforward religion.
the religion of Islam, the millah of Ibrahim alayhi salatu wa salam, millat abikum Ibrahim, huwa sammakum al-muslimina min qablu wa fi hadha. So the millah, the way of Ibrahim, the religion practiced by Ibrahim alayhi salatu wa salam, that turned away from all forms of falsehood. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah. You should do this. Follow the correct religion. Worship Allah subhanahu wa ta'ala as he should be worshipped before it is too late. When is it going to be too late? When a day, before a day comes, la maradda lahu min Allah, a day that no one can stop its coming. La yastati'u ahadun an yamna'ahu qu'aha. Nobody can avert its coming. It will definitely come at the time when Allah subhanahu wa ta'ala fixes it. So before it is late, when that day comes, no good deed is going to be accepted. No evil deed is going to be accepted. Rather, it was what people have done in their worldly life, it is so they are going to be held responsible. They are going to be held accountable of what they have done before the coming of that day. Then Allah is saying now, before it is late, for an individual, to the extent that he will blame himself, that had it been he was righteous and he did good in his worldly life, he wouldn't have found himself in this condition. So before that time, aqim wajhaka lid-din al-qayyim, direct your face to the straightforward religion, that the religion of Ibrahim alayhi salatu wasalam. The day that nobody can stop its coming, يَوْمَ إِذٍ يَصَّدَّعُونَ, on that day people will be divided. Allah will categorize people according to their deed. So they will collect their recompense. فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ, a party of them inside a paradise because of their righteous deed. وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ, and a party of them or a group of them in Sa'ir, in the hellfire, because that is what they deserve as a result of what they have done in their worldly life. So a Muslim is always expected to practice the correct religion, to follow the right path, and whatever he knows that it is no good, let him try and stay away from it, because the consequence of so doing is not a good one and is not a favorable one to him in this world and in the hereafter. Inshallah, we are going to stop at this point to continue tomorrow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya yana tambaya dangane da yanda ya kamata a furta kalmar shahada. Yake cewa shin ana cewa ashhadu alla ilaha illallah, ko kuma shadu alla ilaha illallah? Ai wannan shadu ina ga ba daidai ba ne, wato da yake larabci ne, shi da miri ne na wanda zai magana, wato kana so ka ce ni miwa ne, na tabbata, na yadda, na gamsu, sai ka dole ka ce ashhadu, kai ka tabbata ashhadu a larabci, dole sai ya zo a haka. Duk da ba wannan kadai ba ne su ga shiga musulunci, shi ne dai mafi yawanci za ga malamai in an zo za a musulunci za a ce mutum ya ce ashhadu. Ce ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan. Amma idan aka ce mutum ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ya faɗa ya zama musulmi. Ya zama musulmi. Idan ma yana cikin wani yanayi mawuyaci, shi wanda zai musulunta aka gane ya faɗa ya ce yana so ya musulunta, abin ya wahalar da shi. Ana iya gaya mashi komai wanda ke nuna ya musulunta. Aslamtu wajha lillah, amantu billah. Duk ya musulunta da shi, domin wannan ibara ce ta tabbatarwa. Daman ya riga ya gamsu shi, amma ana so ya tabbatar ya faɗa, domin sharaɗin ne sai ya faɗa. To saboda idan aka samu malamin da ilimin ya yawa har ya ce a ce shadu, aka ce shadu, to shi wancan da ya musulunta. Ana kuma fata an gane. Yawa sai a zo wajen shi malam a san yadda za a yi da malam, amma shi wannan aka ce mai shadu ya ce shadu, to ya musulunta. Allah ya sa mu dace. It is an Arabic expression expressing your testimony that Allah is the one worthy of being worshipped.
So what you should say is, I testify, meaning ashhadu, I bear witness, ashhadu an la ilaha illallah. That is what you are expected to say, not shadu. You can even hardly interpret shadu. Arabic, I don't know, there are Arabs here. Shadu an la ilaha illallah. How can you interpret that one? So if it is someone embracing Islam and the person giving him the kalma told him to say shadu and he said shadu, what is most important there is the intention. Innamal a'malu binniyat. He said shadu with the intention of embracing Islam, so it is accepted by Allah the Most High. But you now, as a Muslim, who was born as a Muslim, you are as old as 20, 30, 40. You do not know the expression of kalimatu shahada. Whenever you are saying it, you are saying shahadu, Allah ilaha illallah, you are in trouble. Yes, of course, you are in trouble. Shahadu, Allah ilaha illallah, you provide meaning to that shahadu before Allah. Allah is sawaka. Ce abar wani garta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsadar da majiyu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur birki daidai nawa properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar nawa properties limited sun hada da nawa properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area chen Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinpa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinpa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja na Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja na Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko alambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803365619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited